Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai magana Adam Salisu daga sashen kiwon lafiya na Milas NG. Kamar yadda a bidiyon mu da ya gabata mun yi magana akan malaria, mecece malaria, maganganu akan ta, alamun da ake gane malaria, har muka ce wannan satin Allah ya kawo mu za mu tashi akan etiology. To da yardar Allah za mu ci gaba. Kamar yadda na fara magana, etiology, abin da ake nufi etiology ana nufin yanda cuta take yi idan ta shiga jiki, ya halaye da take a jikin dan adam. Ita malaria da muke gani, kamar yadda na faɗa, abin da yake jawo ta plasmodium, idan ta shiga jikin dan adam, farko abin da yake faruwa shi ana nufin shi sauro da muke gani zai je jikin dan adam, yayin iban jini da zai yi na jikin dan adam ya je, idan ya samu wanda yake da cutar malaria a jikin shi, zai je ya fara shan jini. Idan yana shan wannan jinin nashi, a yayin shan jinin sai ya hada da wani abu da ake kira gametocyte. Shi gametocyte din ana samun shi ne a jikin mutum wanda yake da wannan cuta ta malaria. Sauro idan ya tashi sai ya hada da shi, ya shigar da shi jikin shi. Yayin da ya shigar da jikin shi, wannan gametocyte din zai dauka man kwana ko in ce sati 1 zuwa sati 2. A sati 1 zuwa sati 2 a ciki shi kuma zai multiply, ma'ana zai ninninka, ya samu ya rabu, ya zama shi ma wani abu da ake kira sporozoid. Shi kuma wannan sporozoid din da muke gani ya samu saboda haka yana jikin sauro. Sauron da nake magana human anopheles. A bangaren malaria, a bangaren sauro a biyu ne, da akwai sauro namiji da akwai ta mace, amma wannan bangaren sauro ta mace ita ce take da kawo malaria, ba namiji. To idan wannan ya shiga, sporozoid din nan ya shiga ciki, daga nan yayin da ita wannan anopheles din mosquito din, ita ta macen sauro kenan, ta je take daukan jini. Idan ta je tana shan jini, dama an ce da gametocyte ta dauka ta yi sati 1 zuwa sati 2 a bakinta, sai juya kuma sporozoid. To yayin da take shan jini, ita kuma ta je ta ƙara sawa mutum wannan sporozoid din. Sporozoid din lokacin da mutum yake da gametocyte yawanci ba shi da alamun malaria, amma yanzu ta shiga ta mayar da shi ya bunƙasa, ta dawo da jikin mutum. Idan ta dawo da jikin mutum wannan shi kuma abin da zai fara zuwa sai ya tafi sassa na hanta. Idan ya tafi sassa na hanta, inda ake kira da hepatocytes. Hepatocytes kuma ba wani abu ne face kwaya halitta na ita hanta din da wasu abubuwa da ya tattare a cikin hanta. Idan ya je shi can yake zuwa ya targeting, ma'ana can yake zuwa ya aikin shi nan destroying. Zuwan shi da zai yi can, sai ya je mai da hankali a kai ya shiga. Yayin da ya shiga wannan gurin, ya shiga cikin shi, sai ya kokari ya dinga multiplying shi ma. A nan shi ne zai multiplying, yana ninkuwa ya zama merocyte. A nan sai ya iya fita da dubunnai guda ɗaya ya shiga cikin wannan hepatocyte din, sai ya koma dubunnan da ya shiga shi ma a hankali kawai sai tarwatsa wannan hepatocyte din. Idan suka tarwatsa su ma sai shiga cikin jini. Shigar su cikin jini da za su yi, suna zazzagaya, so kuma dama abin da suke so sai su nemi bangaren kwayar halitta ta jini kenan, wanda jini yake amfanuwa da shi. Kwayar halitta ta jini, RBC kenan, red blood cell, sai su neme shi, sai shiga ciki. Yayin da suka shiga su ma nan sai su je su yi mai illar da za su yi mai, daga nan shi ma sai ya kasance har ta kai ga shi ma ya fashe, ya samu matsala. Fashe wannan da zai yi sai warwatsa wani abu, shi ma daga merocyte din sai ya warwatsa, sai ya shiga. Idan ya shiga jikin jiki haka yana kakkashe jinin jikin mutum yana raguwa. Next abin da zai faru, sai shi ma sai ƙara ya koma wannan abin da ake kira gametocyte ta wani series, ta yanda ba sai mun ja akai ba, sai ya koma wannan abin. To idan haka zai ta zazzagiya, yanzu daga nan ya koma, tun da gametocyte ya zo nan ya koma na haka har dai ya zo ya cutar da jikin mutum. Abin da za mu amfana a wannan bayanin abu guda biyu: zai shiga hanta ya jawo mata matsala, zai jawo jini matsala. Kenan daga nan za mu san cewa idan malaria muka batta a jiki, muka batta ba mai neman magani ba mai komai ba, to abin da za ta iya jawo matsalar hanta, za ta iya jawo mana matsalar mutum ya rasa jini a jikin shi. Duka wannan matsalar malaria ta iya jawo. To saboda haka malaria ba karamar ababa ce. Saboda haka a bi mu a hankali. Next video na 3 za mu ji magana akan menene yake jawo malaria. Duk da za a iya cewa ai obvious ne, gashi na a bayyane an ce sauro, ba sauro bane kawai. Malaria za a iya samun ta ko ba ta bangaren sauro ba, kawai za a iya samun ta wani bangare idan mutum yana da ita ya ba wani.
saboda haka insha Allahu next video mu ana uku za mu ji magana akan haka da kuma wasu. Mun gode.